Assalamu alaikum. Episode na biyu za mu yi bayani akan dabbobin da baya halatta a yi layya da su. Dabbobin da baya halatta a yi layya da su waɗanda suka kasance salimatun an kulli aibin minal uyubi, waɗanda suka tsira da dukkanin wani aibi daga cikin aibubbukan da aga dabbobi. Misali, dabbar da ƙahonta ya karye, wannan dabbar ba za ta yi layya ba. Dabbar da ke da ido ɗaya ba ta layya. Dabbar da ta rasa duka ido biyu ba ta layya. Dabbar da gurmuwa ko ƙafa ɗaya ko biyu ko huɗu ko uku ba ta layya. Dabbar da ke da guntaccen bindi ba ta layya. Dabbar da ke da gutsurarren kunne ba ta layya. Dabbar da ta tsufa kamar ta bushe ta rame ba ta layya. Dabbar da ba ta da kitse wadda ba ta da kitse ita ma ba ta layya. Sa'annan dabba wadda rashin lafiya ya bayyana gare ta ita ma ba ta layya. Sa'annan kuma dabba wadda ta kasance tana da ciwon hauka sai ka ganta tana ta zagayar turke tana ta juye ita ma ba ta layya da makamantan ire-iren waɗanga aibubbuka.